sannan daga cikin kasuwanci da yau galiban ake yi sayar da abin da baka mallaka. Annabi ya ce la tabi ma laysa indak, shi ma yana da akalla sifofi guda uku, biyu haramun ne ɗaya halal ne. Sifa ta farko shine mutum zai zo shagonka kana sai da irin wannan kayan amma yanzu babu shi, akwai abu kaza sai ce ma akwai, zamna, sai ya amshi kuɗinka ya je ya sayo a shagon wani a jika 9, nawa kuke sai da shi jika 10 ne, sai ce za a je mangaza a ɗauko ma, shi kuma ba magazin za a je ba, shagon wanne zai je da kuɗinka ya amsa ya je ya sayo ya ci riba da kuɗinka, haramun ne wani a musulunci. Siga guda biyu wadda ta halatta shine cewa ya je da kuɗin shi, nawa kuke sai da shi jika 10 muke sai da shi, zamna ina zuwa, ya je da kuɗin shi ya sayo a jika 9 ya zo ya saida ma, yanzu da kuɗin wa ya sayo, da kuɗin shi ya saida ma ya ci riba jika 1 yayi halal. Siga ta biyu wadda ita ma ta halatta shine zamna ina zuwa, ya je ya ɗauko abun a matsayin bashi, kai dai kuɗinka bai amsa ba, kamar yadda ɗan kasuwa ke bashi sari in ya saida ya maido, wannan ma ya halatta. Amma galiban akwai ma waɗanda suke zaune a wasu kasuwanni wanda ɗan kayi na yi ne ake cewa, ba ya da kayan amma ya san farashin alajuwa ne, ya san farashin alajuwa ne, da shi za a yi ciniki. Akwai waɗanda ma wasu 'yan kasuwan kawai daga ya zo ya ce wannan mutumin mu ne a gyara mishi, to ba a gyara mishi bane, a ƙara mishi. Abinda ake saidawa in kai ka zo kai karan kanka jika 400, to in ya zo ya ce mutumin mu ne a gyara mishi 410 za a ƙara, wannan 10 tashi ce da shi ya kawo ka, wannan inda aiki ne ka sa shi jawo ma kiliyan su zo, kai ya kamata ka biya shi ba dan kasuwa ba. Nan ne ake shan bambanci bangaren la'ada. A la'ada kanta akwai sigar da ta halatta, akwai sigar da bata halatta ba. Rago na kawo kasuwa, na zo na samu Malam Musa shine dillali, shi yake sayarwa, ni na bashi sayar da rago na, ni ya kamata in biya shi la'ada, bi ma'ana ladan aiki da na bashi ne sai da min rago. Ibrahim da ya zo ya saya a jika 50 bai halatta ya ƙara mai komi ba, domin abin da ya zo saya ba shi ya sa shi aiki ba. Amma yanzu galiban ya ake yi, kai da ka zo za ka saya jika 50 sai a ce ma la'ada ciki ko waje, wa shigo da ita asali. Ni na zo saya abin da na gani na saya mu yi ciniki shikenan, kai ka sa ni aiki, kai za ka biya ni, wanda ya zo saya bai sa ni aiki ba. Wannan ita ce ka'ida da ya kamata. Akwai hanyoyi da abu mutum zai iya cin halal, amma galiban sai mutum ya ce maka ai ga yanda ake ba shi bane hujja. Mai shari'a ta ci. A yau galiban zaka isko kasuwanci, mutum zai dora abu a istaci din shi, nawa ne kudin shi kaza ne, abun babu shi. Wani kuma kaya ne zai ce maka ayi ciniki har a bada kudi ayi kaza, kayan bai zo ba. Ko kuma mutum ya zo ya saida maka kaya a mangaza, na saya a wurin alajuwa ne, kuma in zo in saida maka, wanda ka'ida dole akwai abin da ake cewa at-taqabud. Duk da cewa anwa ne, an yi takarda wani ya saida ma wani, kaya sun mutai suna aji a mangazata, in konewa suka yi nashi suka kone, in an yi wannan takarda yanzu ya riga ya zama nashi, yana saida ma wani. Amma a ka'ida in ka saida ma mutum a magazin ɗinka, dole ne ya doke daga nan ya maida wata mangaza daban. Sai in aro ka bashi wannan zama mangaza a matsayin aro ko haya ko na wannan wani hukunci ne daban. Amma a yau galiban abin da yake faruwa, dama annabi ya ce daga cikin alamomin tashin kiyama shine zaka ga mutane ba za su damu da cewa ta ga ina kuɗi ya shigo wa mutum ba. Shi ko matsalar da abin da kake ci da shi jikinka yake ginuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin tsokar da ta ginu da dukiya haramun, wuta ta fi dacewa da ita.